Tirkashi an fara zargin Najamu wato Aisha Izzar so da amfani da namiji domin biyan buƙatar kanta. Ficacciyar jaruma a masana'antar Kannywood kuma jigo wadda yanzu Kannywood ba a yi dole sai da ita domin kuwa yanzu ne lokacinta, ta yi Allah wadai da wani zargi da ake yi musu. Jarumar ta fito a shafin TikTok cikin halin tausayi da ban haushi, tana kuka har da hawaye, tana faɗin cewa a ina aka taɓa ganin tana iskanci ko zina da za a ce suna iskanci bayan wani matashi a shafin sada zumuntar na TikTok ya yi musu kuɗin goro. Kamar yadda kuka sani, daman a rayuwa laifin wani yakan shafi wani, amma dai ita jaruma Aisha Najamu ɗin ta fito ta wanke kanta da sauran manyan jaruman da ke Kannywood. A cikin wannan bidiyo tana kuka tare da nuni da cewa su sana'a ce suke, amma ana kiransu da suna karuwai, inda har take cewa abun bakin ciki sai ka ga mutum ya kira ka da karuwa alhalin ba taɓa gani yayi kana karuwanci ba. Jarumar da ta nemi da ka kawo shaida idan ka taɓa ganin ta yi karuwanci a wani gurbi. To ga dai bidiyon da ta yi da kuma irin bayanan da ta yi, sai ku saurara da kunnuwanku, domin masu iya magana dai na cewa gani ya fa koriji. Kuke ji tsoron Allah. Na farko, TikTok wajen nishaɗi ne, wajen ɗebe kewa, amma abin mamaki ko ya mutum zai post ko yaya, ko mai kyau ko mara kyau, sai an samu wanda ya je bad comment. Ni kun san abin da yake ɓata min rai ma? Na farko, ba kai ka sawa mutum data ba kuma cewa akai ka zo ka gani dole ba. Amma abin bakin ciki, wani ma a comment ɗin nashi abin da zai rubuta maka wai ya kalle ka yana da ƴan uwa, yana da uwa mace, yana da ƙanwa mace, yana da yaya mace, dukka yana da yayu mata, amma wai sai ku kira ta da karuwa. Kun san ma'anar karuwanci kuwa? Kun san ma'anar karuwanci kuwa? A da ka taɓa ganin ta yi karuwanci? Ta yi wa sana'a ce da take yi, amma sai kuma da shi iskanci. Ka taɓa ganin ta? Ka taɓa gani ta yi iskanci a gabanka? Ka taɓa gani? Amma idan misali sai mutum ya ce maka karuwa, sai alabashi ba wanda zai yi magana. Sai misali wanda aka gaya sai magana ta mai ciwo, sai zai ce ai da babanka muke. To me mutum zai yi in ba wannan bai huce? Sai ka ji ko mutane an yi wuce a kansu. Menene waye mutu waye farko? Ko kuwa comment ɗin da ake yi suna da tabbacin cewa muna iskanci? Akwai Allah, akwai gobe kiyama, za ka ba da shaida ko waye, ko a ina ka je ka rubuta irin wannan comment ɗin, wallahi gobe kiyama sai ka maimaita. Duk wanda